sai dai idan ba a Bauchi kake ba. In dai a Bauchi kake, yau in dai baka ce mun baka san abin da ya faru a masarautar Bauchi ba, to gaskiya ba a Bauchi kake ba. In dai a garin Bauchi kake, ka ce kai baka san abin da ya faru ba, ka ganni ni ma na halarta, kar ku sake ku ce mun ba ku san me yake faruwa a cikin garin Bauchi ba. To wanda bai san abin da yake faruwa ba, kafin na gaya muku abin da ya faru, ku shiga ku mun lakin. In dai kai dan Bauchi ne baka following dina, to gaskiya fa baka cika dan Bauchi ba. Saboda duk abun ci gaba na Bauchi mu muke kawo muku a wannan shafi mai suna Muhammad M Shanwaka. Ku je ku yi following, ku yi lakin, kuma ku mun comment. In kuma ka san abin da ya faru ka ga. To wanda bai san abin da ya faru ba, yau an yi naɗi ne na hakimai a cikin garin Bauchi. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani an naɗa mutane dubbunai a cikin garin Bauchi. Masha Allah, mun gode ma Allah. Dukkan wanda aka naɗa su muna musu fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa an naɗa a sa'a. Masha Allah.